Shin kun taɓa jin labarin garin da yin fushi kan janyo wa mutum hukunci mai tsanani? A can cikin wata ƙasa ta Arewa akwai wani mutum mai suna Malam Jatau. Malam Jatau talaka ne amma kuma yana da ƙoƙarin neman na kansa. Yana zaune da matarsa Ladi da kuma mahaifansa. Suna zaune ne a wani ƙauye mai suna Takalma. Ƙauye ne mai cike da zaman lafiya kuma mutane ne masu ƙoƙarin noma. Tsawon shekaru ƙauyen Takalma yana cikin albarkar cimaka na kayan gona sabida ruwa na sauka lokaci-lokaci. A taƙaice dai suna more abinci. Amma kamar yadda ake cewa shekara ba ta mai da shekara. Wata rana annoba ta shiga ƙasar, komai ya fara bushewa, ruwan sama ya ƙi sauka, a hankali rijiya ta fara kafewa, ƙasa ta fara fashewa, daji ya bushe. Watanni suka shuɗe babu ruwa, amfanin gona ya lalace, dabbobi suka mutu, mutane suka fara shiga tashin hankali na rashin abin da za su ci. Wata rana bayan Malam Jatau sun gama cin wani ɗan ƙanƙanen abinci da aka dafa kawai don dai kar ya zamanto ba a sa komai a ciki. Malam Jatau ya kalli matarsa Ladi, ya dubi mahaifinsa da mahaifiyarsa cikin raunin zuciya ya ce, Baba, Mama, ba zan iya zama ina kallon ku kuna fama da yunwa ba. Ina son ku bani dama in tashi in yi tafiya neman abinci a wuri mafi albarka. Wataƙila Allah zai nuna mana rahama a wani garin. Ladi ce ta fashe da kuka. Ka tafi kai kaɗai? Ya za mu kasance idan ka tafi ka bar mu? Sai Jatau ya ce, za ku dinga amfani da sauran abincin da ke ma'aji har lokacin da zan samu na aiko. Mahaifinsa ya jinjina kai ya ce, ɗana, tafiya da niyya mai kyau tana cike da samun albarka. Allah ya tsare ka. Mahaifiyarsa ta ɗora hannu kan ƙirjinta ta ce, ka tafi da addu'ar mu ɗana. Ka tuna dai da iyalanka kuma ka tabbatar ka dawo da labari mai daɗi. Da asuba Malam Jatau ya ɗauki sandarsa ƙarama da gyanɗamar ruwa da ɗan abinci kaɗan ya yi bankwana ya tafi. Ladi ta tsaya a bakin ƙofa tana kallonsa har sai da ya ɓace cikin hazon safiya. Bayan tafiyar Malam Jatau daga ƙauyen Takalma, ya dinga tafiya ba tare da ya san takamaiman inda zai je ba. Yana ta kesa daji ga kuma zafin rana. Yana tafiya yana yi wa kansa addu'a. Ya Allah ka nuna mini inda zan samu ruwan sha da abinci. Cikin kwana 2 gyanɗamar ruwansa ta ƙare. A lokacin ne ya fara shan ruwan kogi da ya samu a hanya. Yana cin 'ya'yan itace kamar su danya, magarya, goro da mangwaro duk dai abin da ya samu. Ranar da ya cika kwana 7 da tafiya, ya haɗu da wasu mafarauta 3 a ƙarƙashin wata babbar bishiya kuka suna shan iska. Ɗaya daga cikinsu ya dubi Malam Jatau ya ce, kai bawan Allah, daga ina kake haka cikin ƙura? Jatau ya amsa da ladabi, na fito daga Takalma, yunwa ce ta koro ni. Mafarautan suka tausaya masa, ɗaya daga cikinsu ya miƙa masa naman da suke gasawa da shayi. Jatau ya karɓa yana godiya, ya ce ya yi musu addu'a. Ɗaya daga cikinsu ya ce, mu kuma akwai komai a garinmu. Gaskiya adalci ne babu, shi ya sa ma muka fito. To, Allah sarki kowa da abin da ke damunsa, in ji Malam Jatau. Haka dai suka yi sallama suka rabu. Bayan wasu kwanaki ya shiga cikin wani daji mai duhu. Itatuwa sun mamaye hanya. Ƙasar na da sanyin daɗi. A can cikin wannan daji ne idonsa ya sauka kan wata bishiyar gwanda mai 'ya'ya masu yawa. Ya yi dariya da farin ciki ya ce, Alhamdulillah, ga abinci na Allah ya kawo mini. Saboda ya kwana 2 bai samu kayan itatuwan ba. Ya hau bishiyar da saurin ƙarfin da ya rage masa, ya ɗebo ɗaya, ya ɓare yana shirin ci. Amma kafin ya kai bakinsa, sai ya ji murya daga nesa na faɗin, kai bawan Allah, ka ajiye wannan gwaddar ba taka ba ce. Jatau ya kalli ta saitin inda muryar take, sai ya ga wasu mutane su 3 suna tahowa da gudu, suna riƙe da sanduna. Suka ce wannan bishiyar ta ƙauyen mu ce, ba kowa ke cin 'ya'yanta ba sai da izini. Sai ya ce cikin rauni, na roƙe ku, na kwana 3 da yunwa,
ku bar ni in ɗan ci guda ɗaya kawai. Sai ɗaya daga cikinsu ya karɓi gwanda ya fasa ya ɓare ya miƙa masa ɗan ƙanƙani. Sai Jatau bai ji daɗin hakan ba, ya ɗan ɓata rai. Sai wannan mutumin mai suna Ɗanladi yake tambayar Jatau ya ce, ka yi fushi ne? Sai Jatau ya ce masa a'a. Sai mutum ya ce oho, sabida mu a nan garin doka ce akan duk wanda ya yi fushi kashe shi ake yi. Jatau ya ɗago kai cikin mamaki, a kashe mutum saboda ya yi fushi? Ɗanlami ya ce haka dokar take. Sarki Gidado ne ya kafa wannan doka. Ya ce idan babu wanda yake fushi babu fitina a gari kenan. Jatau ya yi shiru yana mamakin wannan dokar. Jatau ya yi musu bayanin abin da ya fito da shi daga garinsu. Sai suka ce, ka zo tare da mu, za mu kai ka gurin sarki, zai sama maka aikin yi. Jatau ya biyo su a hankali yana ta kallon su yana jinjina wannan dokar a cikin zuciyarsa. Suka ratso cikin filin garin suka shiga cikin gari mai girma wanda ake kira Zauranci. Gari ne mai katanga da ƙofofi, kuma ga babbar kasuwa a garin ba kamar nasu ƙauyen ba. Jatau ya kalli tsarin garin ya ce cikin zuciyarsa, lalle wannan gari ya bambanta da namu. Suka isa fadar sarki, aka shigo da shi a gaban sarki Gidado, wanda ke zaune a kan babban kujerar zinariya cikin babbar rigarsa. Ɗaya daga cikin fadawansa ya ce, ranka ya daɗe, ga wani baƙo da muka samu a daji, yana son a sama mashi aikin yi. Sarki ya yi murmushi yana kallon Jatau ya ce, baƙo daga ina kake? Na fito daga ƙauyen Takalma, na zo neman aiki ne. Na yi tafiya kwana da kwanaki ina neman wurin da zan samu aiki. Sarki ya saki murmushi ya ce, idan dai aiki ne, to ka tara ka samu. Zauranci gari ne mai gonaki da abin yi da yawa. Za ka yi aiki a gonata. Idan ka yi aiki da kyau, za ka ci abinci mai kyau. Jatau ya rusuna ya ce, na gode ranka ya daɗe. A wannan rana aka ba shi matsuguni a gurin da sauran ma'aikatan sarki suke. Daddare ya kwanta yana ta juyi saboda yunwa da ke damunsa, ba daman magana. Washe gari tun da safe aka tashi Malam Jatau da wasu ma'aikatan. Aka kai su gonar sarki, gonar da take da girman gaske, babu kalar abinci da ba a sawa. Jatau da sauran ma'aikatan suka fara aiki, suna shuka gero, dawa, masara, wake da dai sauransu. Rana ta yi zafi sosai, babu abinci amma babu wanda ya isa ya yi ƙorafi. Jatau ya soma tambayar sauran 'yan aikin, wai yaushe za a kawo abinci ne? Wani tsoho daga cikin ma'aikatan ya ce masa a hankali, kai baƙo, ka yi hankali, a nan idan fadawan sarki suka ji kana gunaguni, za su ce kana fushi, kuma wanda ya yi fushi, ka san dokar. Jatau ya yi ajiyar zuciya ya ce cikin natsuwa, na gode da shawara baba. Sun yi aiki har zuwa lokacin da rana ta faɗi. Da suka dawo fadar, aka raba abinci. Na manyan ma'aikatan 'yan garin ya ɗan fi yawa, amma ko su ba wai suna ƙoshi ba. Jatau ya zauna yana kallon kwanonsa mai ɗauke da ɗan abinci kamar ƙwallon mangwaro. Ya ji zuciyarsa tana tafasa, amma sai ya tuna da dokar Zauranci. Mutum bai isa ya yi fushi. Ya ɗaga kai sama cikin zuciya yana tunanin mafita. Ya ci ɗan abincin, ya sha ruwa, ya kwanta da yunwa. Washe gari aka sake tashe su. Haka dai suke ta rayuwa. Yana aiki sosai, amma abincin da ake bashi bai canza ba. Ya ce wa kansa, Allah ya kawo mana ɗauki kawai. Wata rana yayin da suke aikinsu na gona, sai ya kula da wannan baban da ya masa magana a ranar. Yana cikin damuwa sai Jatau ya matso ya ce, baba, me ya same ka? Dattijo ya ja numfashi ya ce, na yi aiki a nan fiye da shekara, amma sarki ya ƙi ya biya ni. Na ce masa in ya biya ni zan tafi. Ya ce, to ka yi fushi kenan. Sai ya ba da umarni aka gene da sanda. Jatau ya girgiza kai cikin tausayi ya ce, gaskiya wannan doka ba adalci ba ce, amma dai mu ƙara haƙuri, Allah yana gani. Wata rana aka yi shela a cewar ranar da sarki ke bikin zagayen shekara akan karagar mulki ta iso. Ana gama shela ne aka fara yin shirye-shirye
A duk shekara wannan rana ita ce mafi girma a garin Zauranci. Ana yanka dabbobi a girka abinci mai kyau da lafiya. Kowa zai ci ya ƙoshi a wannan rana, amma dai sarki ne zai fara ci. Rana aka ce ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne dai ranar taron cikon shekarar Sarki Gidaɗo kan karagar mulki. Ana ta girke-girke, Jatau yana kallon yadda ake ta shirya abinci kala-kala. Tsohuwar yunwarsa ta tashi, cikinsa ya fara ƙugi. Jatau ya daɗe yana saƙe-saƙen yadda zai rama abin da ake wa jama'a. Yau ne yake ganin ya yi daidai da shawarar da ya daɗe yana saƙawa a zuciyarsa. Zuciyarsa na rawa ya ce, ko da kuwa hakan zai zamo matsala a gare ni, ya ce yau sai na ɗau mataki. An kammala abinci, aka kai wa sarki abincinsa na musamman can sashensa. Sarki ya shiga bayi yana wanka. Malam Jatau ne ya lallaɓa ya shiga sashen sarki. Yana zuwa ya kalli abinci iri-iri na alfarma da aka ajiye wa sarki. Me zai yi ko in ba zama ba? Ya janyo kwanon abinci na farko ya fara ci, ya kuma janyo wani ya bige. A haka dai sai da ya ji ya yi dam. Sai ya kuma wucewa can cikin ɗakin sarki, ya ɗauki kayan shi na alfarma da aka ajiye don wannan rana. Jatau ya tsaya yana duba rigar, yana shawara abin da zai yi da ita, yana rayawa a zuciyarsa. Sai ya tuntsire da dariya, duk da bai san sakamakon da hakan zai janyo masa ba. Ya ɗauki rigar ya wuce da ita, ya je ya ɓoye. Sarki ya fito daga gidan wanka, ya yi niyyar fara cin abinci. Yana zuwa ya shiga ruɗani ya ce, ban gane ba, ba na bar abinci a nan ba? Da sauri ya kira fadawansa, ya faɗa cikin fushi, waye ya shigo nan sashen? Ya daka tsawa, ya ce da fadawansa, ku zo nan, waye ya ci abinci na? Suka durƙusa suna rawa da tsoro. Ɗaya daga cikinsu ya ce da murya mai rawa, ranka ya daɗe, mu ba mu sani ba, amma muka ga wannan baƙon mai suna Jatau ya shiga ɗakin kafin mu fita. Da sauri sarki ya dafe ƙirjinsa da hannu, numfashi na neman buwayarsa. Wani Jatau, wani talakan ne ke cin abincin sarki? Gaba ɗaya ma'aikatan suka durƙusa suna roƙo, suka ce ranka ya daɗe, don Allah ka tuna da dokar ƙasarmu, kadda ka yi fushi. Sarki ya ji zuciyarsa kamar ta ƙone, amma sai ya ciji leɓensa ya ce da ƙarfi, ku kira min Jatau. Aka kira Malam Jatau, aka durƙusar da shi, aka tambaye shi, waye ya ci abincin yallaɓai? Yadda ke, ya ce ranka ya daɗe, yunwa ce na ji, kuma na ga tun da ba a fara rabon abinci ba, sai na ce bara na ɗan ci wannan. Da fatan ran sarki bai ɓace ba. Sarki ya kalle shi cike da ɓacin rai ya ce, a'a, akan abinci ne zan yi fushi? Ba zan yi fushi ba, ni fa sarki ne, ba zan karya dokata ba. Sai da duk wanda ke gurin ya jinjina wa sarki. Aka ce ya tashi ya tafi kawai, za a karɓo wani abincin. Kowa ya watse ya nufi ɗakinsa don ya shirya. Shi Jatau yana wucewa ya je ya danƙara shiri da kayan sarki. Yana fitowa mutane suka rassana suna kwasan gaisuwa. Ranka ya daɗe Sarki Gidaɗo, Allah ya baka lafiya. Mutane ba su tsaya suka tantance, saboda dai kowa ya san babu mai sa wannan riga sai Sarki Gidaɗo. Sai da Jatau ya bayyana kansa shine mutane suka fara mamaki. A can ɓangaren sarki yana can yana neman rigarsa da ya rataye. Da gudu wani bafade ya zo ya gaya ma sarki cewa ga Jatau can sanye da kayansa. Numfashi ya fara gagarar sarki, ya fito da sauri ko riga babu, sai ya ga Jatau a filin biki sanye da rigarsa. Ya yi ihu, na shiga uku, wannan talaka ya sace rigata, ya ci abinci na, yanzu kuma yana karɓar gaisuwa a madadina. Yana isa sai ya daka tsawa, kai mahaukaci, ka cire rigata nan take, ka ci abinci na, yanzu kuma kana komai da mutane na, wani irin rashin kunya ne wannan? Gaba ɗaya jama'a suka yi shiru, sai Jatau ne ke magana da sanyin murya da ladabi. Ranka ya daɗe Sarki Gidaɗo, me yasa kake fushi haka? Ka yi fushi ne? Sarki ya daka ihu, ni kuma
Ni sarki za a ce bana da ikon fushi? To na yi fushi, na yi matuƙar fushi. Cikin lokaci kaɗan gaba ɗaya filin biki ya yi shiru, mutane suka kalli juna. Dattijai suka miƙe daga inda suka haɗa kai suka ce, kun ji abin da sarki ya faɗa da bakinsa? Ya ce ya yi fushi. Doka ba ta bambanta sarki da talaka. Doka ce. Wani saurayi ya ɗauki dutse ya jefa wa sarki. Sai aka bi shi da jifa, dutsen farko, na biyu, na uku, kafin ka ce me an jefa sarki zuwa lokaci kaɗan ko ina ya yi tsit. Jatau ya tsaya ya fara wa mutane jawabi. Wannan ba abin farin ciki ne ba, ya faɗa cikin nutsuwa, amma dole gaskiya ta yi halanta. Jama'a suka fara maganganu a tsakaninsu, suna faɗin wannan mutumin jarumi ne. Wannan tsohon da suka haɗu da shi a gona a kwanan baya, ya ce, ai ya kamata a ce shi ne ya zama sarki, domin shi kaɗai ya iya kawo ƙarshen wannan zalunci. Duk jama'a suka amsa da murya ɗaya, wannan gaskiya ne. Jatau ya ɗaga hannunsa sama, jama'a suka yi tsit domin sauraron abin da zai faɗa. Sai ya ce, ni ba na zo domin in zama sarki ba, amma idan Allah ya ɗaukaka ni ba zan ƙi ɗaukakar ba. Kuma na yi alƙawarin zan yi adalci, kuma dokata ta farko da zan kafa ita ce, kowa yana da ‘yancin faɗin damuwarsa ba tare da an kashe shi ba. Ba a haramta fushi, saboda shi fushi halayya ce da kowa zai iya tsintar kansa a ciki. Amma za a hukunta wanda ya yi rashin gaskiya. Jama'a suka tafa raf raf raf. Wasu na faɗin Allah ya tsare sarki mai adalci. Jama'a suka tafa da farin ciki, aka yi murna, aka yi kiɗe-kiɗe, aka yi raye-raye. Sai Jatau ya soma tunani ko wani hali iyayensa da matarsa suke ciki yanzu. Da safe washe gari ya kira ɗan saƙo, ya ba shi wasiƙa da ‘yar ƙaramar jaka wanda ya cika da kayan daɗi. Ya ce masa, ka tafi ƙauyen takalma, ka faɗa wa iyayena cewa Jatau ɗansa ya sami ɗaukaka, ya zama sarki, kuma yana son su zo su zauna da shi a fada. Bayan an naɗa Malam Jatau a matsayin sabon sarkin garin Zauranci ya canza gaba ɗaya. A da mutane suna rayuwa cikin tsoro, amma yanzu kowa yana walwala. A ranakun farko na mulkinsa, Sarki Jatau ya zagaya kasuwar da gonaki, ya sadu da talakawa yana gaishe da su da kansa. Ya tambayi ma'aikata, an biya ku albashi kuwa? Su suka ce, ranka ya daɗe, tun sarkin baya ba mu taɓa ganin irin wannan tambaya daga sarki ba. Ya ce, idan ni sarki ne, to jin daɗin ku shi ne nawa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da kasancewa a garin Zauranci. Da ƙarshe iyalansa sun zo sun kasance tare da shi. Murna a gurin shi kuma abin ba a cewa komai. Shekaru da dama Sarki Jatau yana mulki tare da matarsa da take taimakon talakawa, kuma Allah ya albarkace su da zuri'a da dama. Bayan shekaru da yawa, duk mutanen da suka yi hijira suka bar garin don rashin adalcin Sarki Gidado suka dawo da zama cikin garinsu. Kun tuna mutanen da Malam Jatau ya haɗu da su a ƙarƙashin wata bishiyar kuka? Mutanen suka dawo daga baya da suka ji labarin abin da ya faru a garinsu. Sai Malam Jatau ya mayar da su abokanan shawararsa, su ne suka kasance tare a fada a matsayin abokansa na shawara. To jama'a, a haka na kawo ƙarshen wannan labarin. Shin jama'a, kuna ganin wannan hukuncin da aka yanke akan Sarki Gidado ya yi daidai? Idan kai ne Malam Jatau, wani hukunci za ka yanke? Ku gaya mana a cikin comment mu ji ra'ayinku. Da Allah, idan wannan shine karan na farko na zuwa tashata, ka yi min comment, like, subscribe. Dan Allah, na gode.